Alhamdulillah kai amma titi yayi kyau. Kai wannan titi yayi kyau. Mu yanzu an arewacin Najeriya Allah ya taimake mu shikenan mun samu titi. Ya zama dole mu fito mu zo mu tallata wannan titin. Mu zo mu tallata mu ce ga fa Tinubu ya mana titi fa. Ya zama dole mu tallata. Allah ya tsine wa titin albarka. Uban da yayi sanin ayi titin ma gutsun uwarsa. Ba titi muke bukata ba, abinda muke bukata ya za a daina kashe uwan mu. Ku daina tallata mana Tinubu wai da sunan titi. Idan tallan Tinubu za ku yi, ku shiga dajin Zamfara ko ku tafi cikin Sambisa, mu gan ku a cikin kuna bidiyo ku tabbatar mana cewa an samu tsaro. To nan ne muka san talla kuka dauko kuma tallan kuke da gaske domin Allah. Amma ka zo kana haska mana titi, ba ma bukatar titi. Ba titi muke so ba. Dan arewa bai bukatar titi ko makaranta ko ruwan sha. Na gaya muku abin da muke bukata ya za a mu zauna lafiya. Yan ta'adda su daina kashe mu suna sace mana mutanen mu. In talla za ku yi, daji ya kamata ku je cikin Sambisa mu gan ku a tsaye a cikin daji kuna bidiyo kuna cewa tsaro ya samu. Shine kun tallata Tinubu talla mai kyau wanda ya kamata ku masa. Wannan titin da kake tallatawa in kai wasa bayan zabe an gama baka 100 200 a titin za a dauki uwarka kuma ka sai da gidanku kai kudin fansa ma wani katon banza. Titi bai da wata ranar da zai mana ba ma bukata, mu yanzu mun daina bukata komai. Matsalan mu a ban mu zauna lafiya a daina kashe mana yan uwa ana sace su. In za ku yi tallan Tinubu muna masu baku shawari ku daina dauko titi. Ba za ku iya tallata Tinubu da titi ba. Ku shiga dajikan da ake kama mutane ku tabbatar mana an daina kama su a mana bidiyon yan ta'addan nan gasu nan a gidan yara an yanke musu hukunci to shi ne za ku tallata mana to na gane abin da ina zuwa bari mu tafi tallan mu je mu dawo. Jama'a assalamu alaikum. Ina mai neman jarin naira 800 zuwa naira miliyan 3 ga dama ta zo da zaka samu jarin kuɗi ba tare da kin sa ko sisi ba ko ka sa ko sisi ba, kyauta ne ba kuma wani abu ake bukata kai ba. Abin da ake bukata mutum yayi ana bukatar kai likin so daya. Kun ga wannan bishiyar ita kadai kawai ake so ka zo ka danna likin so daya kamar yadda ake likin a Facebook. Idan ka danna ba za ka ƙara danna ba sai kuma gobe kamar yanzu. Shi wannan wani project ne da ya fito daga ƙasar South Korea. Kuma yadda kaga WhatsApp ake yin chatting shi ma haka ake yin chatting, ka tura hoto da voice note da rubutu da komai da komai, amma shi kun ga WhatsApp ba a tara coins, to shi wannan akwai wani coins da ake tarawa. Wannan coins din sunan shi Berry coins. To wannan coins din zan nuna maka yadda zaka juya shi ya dawo dala. Idan ka tara shi kamar ya dawo dala, daga dala kuma in nuna maka yadda zaka mai dawo da shi zuwa naira ko sefa. Ko ba na bukatar ka biya ni ko sisi, kawai ni wannan ra'ayina ne, bai kamata mutane su ta bibiya na ina ba su dariya ba ko ina da wani waka ina zalla a'a. Ga dama ta zo yanzu mutane suna cin wani kwanci na rayuwa, abubuwa sun yi tsada, to ga dama ta zo da zaki samu jarin naira 800 a naira miliyan 3 muddin kayi abin da nace kai. Yawwa, so da farko mu tafi cikin Play Store ka rubuta wannan sunan Berry Chat yadda ka gani a rubuce, za ga ya fito. Idan ya fito kai downloading din shi. So bayan ka downloading za ga wani rubuce ya fito. Wannan rubuce-rubucen da ya fito an nuna OK, to ka danna gudun OK din nan. Bayan ka danna OK, so screenshot na ɗaya kenan. A screenshot na biyu za ga an ce ka danna allowed. A screenshot na uku ka danna continue with Google. Screenshot na hudu ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar kuma aka ce mene kai danna wajen agree. Sai screenshot na shida, to nan wadan aka ce ka sa sunanka, gashi nan aka ce ka sa mene sunanka, amma ka sani anan asalin sunanka zaka rubuta ba nickname ba sunan banza ba, sunanka dake jikin ID ka, saboda akwai KYC a tabbatar da kai mutum ne kuma ya kasance account ɗinka ne, saboda in ka rubuta sunan da ba shi ba in ka zo shiga ba za su baka ka shiga ba, dole akwai KYC. Sai screenshot na bakwai anan wajen aka ce to ka sa suna, nickname da username. Kowa wani irin suna ne, sunan banza, amma in ka sa sunan ka ga bai yi ba to wani ya riga ka sa wannan sunan. Kuma ana so ka sa suna haɗe da number. Kamar in sunanka Jamilu ne, to maybe ana ce maka J-boy, to ka sa J-boy 1 ko J-boy 7. Idan sunanki wannan ne Sadiya, to ba maki ila na kiran ki Rabaitu, to yake rubuta Rabaitu 1 ko kuma Jagwalgwalo 2 ko Kanzo 3 ko ma dai menene. To mu je zuwa sai screenshot na 8 a can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree, sai na ƙarshe screenshot na 9 aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka. So ka sa invitation code ɗina gashi nan suna Chizo 12. Ma'ana Chizo 12. So wannan shine sai din farko babban leta zaka rubuta. So wannan abin shine kawai ka zo ka danna wannan bishiyar, in ka danna bishiyar nan zai nuna maka Berry, sai ka danna Berry, shikenan ka gama. Sai kuma gobe kamar yanzu zaka dawo. A gefe guda ga wani dan akwati nan Lucky box ne, ana samun shi ma talla. Za a samu in ka danna shi za ka kalli talla na sakanni a baka coins. Kun gane? So wannan shine kawai abin da zaka yi. Sannan wanda ya san cewa yayi project na Interlink sun ba mutane dama su je kai KYC a tura maka coins ɗinka. Akwai masu siya, suna siya yan bumburutu kafin a yi launching, private launching da suka ce za su yi. Dan haka in ka san kayi project na Interlink,
ka tafi YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink za ga bidiyo ka kalla kuma sannan bayan ka yi KYC ka rubuta yadda za ka yi migration ɗin coins ɗinka shi ma na yi bidiyo yana nan a YouTube ko akan Facebook ɗina ba na ga mutane ma da yawa sannan akwai na ƙarshe da za ka yi converting in kana so ka yi converting in kana so ka yi staking za ka yi staking a dinga baka reward kamar ka zuba kuɗi ana baka albashi duk wata ko kuma kana so ka yi converting ka sai da kayanka 10% da suke badawa shine wannan to Allah ya ba mu sa ku tabbatar da kun sharing din wannan bidiyon matsala na da mutanen mu ba sa yin sharing bala shine babban matsala na